Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu saurare, menene hakikanin ma'anar azumi kam? Abinda ake nufi da azumi shine a lugar Larabci al-imsak. Menene al-imsak shine kamewa. Wannan kamewa din kalma ce mai fadi, tana da fadi kwarai da gaske. Shine malaman shari'a suka yi bayani abinda ake nufi da azumi shine kamewa da ci, kamewa da sha. Kamewa da sha'awa, ka kame hannunka da aikata abin da Allah baya so, wannan shi ma ma'anar azumi ne. Ka kame kunnanka da jin abubuwan da Allah baya so, ka kame ganinka da kallon abubuwan da Allah bai yadda idanka ya gani ba, ka kame hancinka da saurarar abinda shari'a bata baka dama ka saurara ba, ka kame kafarka da takawa ka je wurin da Allah bai baka dama bai yadda kuma ka taka ka je ba, ka kame dukkan harshenka gaba daya da hakorinka gaba daya dangane da magana akan ainihin wato kalmar da bai kamata ka yi magana akan ta ba, lafazin da bai kamata ka yi magana da shi ba, duk kai wannan kamewa shine ake nufin wato ma'anar wato azumi. To ya koyan uwana, ashe idan kun lura yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci fahimtar hakikanin abin da ake nufi da shi azumin watan Ramadana din. Wasu idan aka ce azumin watan Ramadana, abin da suke dauka kawai dai rashin cin abinci shine azumi, rashin shan abin sha shine azumi, rashin ainihin wato wato mu'amala ta aure shine azumi, wallahi wannan ba shi kadai bane azumi, dan ku akwai abubuwan da za su rugurguje maka azuminka waɗanda ba waɗannan ba. Ina mutanen da suka mai da jin azumi, suke mai da yin azumin sa lokaci ne na ainihin wato sauraron kade kade, da lokacin da suke sauraron waƙe waƙe, kaga mutun gidansa yana cike da kida, yana cike da waka, yana cike da ainihin wato abubuwa waɗanda shari'a basu amince basu yarda da shi ba. So wallahi wannan hadari ne kwarai da gaske, mutum baya kame kunnansa, baya kame ainihin abinda kunnansa zai jiya masa. Ka sani wallahi tallahi sai an tambaye ka, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, da ainihin wato jinka da kuma ganinka da abinda zuciyarka ta kulla, gangan jikinka ya aikata, duka waɗannan sai an tambaye ka akai ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba. Ku sani cewa lallai ma'anar azumi ma'ana ce shamila, ma'ana ce mai fadi, ma'ana ce wacce take dole dole sai mutane sun kula da su dan azumin su ya kai lafiya. Akwai waɗanda ishirwa kawai suke sha, ishirwa kawai suke sha, ba sa azumin baya karbuwa a wajen Allah ba dan komai ba, saboda basu cika dokar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace a ainihin cikawa ba. Allah Ubangiji ka kare mu, Allah ka karba mana azumin ka ba mu dacewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.